Ya ummul khairi kimin sanadi, Madina nake so zana jibi. ya ummu abiya kimin sanadi, Madina nake so zana jibi. ya anana sharifa kimin sanadi. Madina nake so zana jibi. Dan girman Allah da Imamu Ali, Madina nake so zana jibi. dan baban Fatimatu Zahra, Madina nake so zana jibi. dan nana Khadijatu Al-Kubra. Madina nake so zana jibi. Ya Fatima kin san bani da shi, kin san bani da shi. Madina nake so zana tafi, amma bani da hali annabi dan Allah kai mun sanadi. Madina nake so zana tafi, amma bani da hali annabi dan Allah kai mun sanadi. Ya Allah ya tabbata baka da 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 uba mata da uwa, yau ma gani gare ka da koko na zo ka da tunduzuwa. MJK ne na kama soyin na annabi mai san zare uwa, ciwon so na so ya kashe ni mudan su ruwa zai bani ruwa, bani da shi kuma bani da mai mani dan Allah kai mun sanadi. Laifi na ɗaya ne a wajen wasu Allah na rike zare uwa. Salamu alaiki da jallin annabi sai da Fatima umma uwa, na miki kuka Fatima sun fi 3000 har yau ban gaji ba. Fatima karki bari su raba ni da ke ba su sanya zana ji ba, ko a mafarki ne ki kira ni Madina Batulu ba za na ki ba. Gashi kamar zan rayu kamar yau zan tafi amma ban tafi ba, dan girman manzan Allah na Khadija kimin izini ma Asuma Jamilu ba za na ki in tafi ba. Salama alaika Rasulallah, ya mai saka Allah ya yi da wuri, ya mai na Khadijatu mai alai da jagoran hakuri. Na kawo maka kuka na ne ka san ba na san rikici, yaushe ne haduwar mu da kai buri na in ci tuwon da ka ci. Dan Allah manzan Allah yaushe ne za ka yi mun guziri, kar ka bari mutuwa ta kashe ni Muhammadu ban zo mun haɗu ba, wallahi da gaske ba zan gani ba. Wai mai zana faɗa maka manzan Allah wanda ba zai faɗi ba. Salama alaika saman nazari ajan namijin da ba zai da ku ba. Salama alaika jakadan Allah har abada ba ka sani ba. Salama alaika, salama alaika, salama alaika ba ka faɗi ba. Gani gare ka uban Allah arshin Allah Ahmadu Shakuri, abinda ka mun ji yana gode yau ma ka daɗa mini bai isa ba. Madina nake so zana tafi, amma bani da hali annabi dan Allah kai mun sanadi. Mai maza na faɗa maka ya sanadin musulunci sha hakuri, idan na ce na bar maka raina dama kai ɗaya ne a ciki. A so ka asarama an yi min ka jahannama tai bako a ciki, wanda ya ja maka ɗan sina ne ka afuri fakiri ɗan maraki. Kowa ya ko ɗan wane ne ko da limamin maka ne, in ka jawo shi zo ka dake na abun ba nake ka toho ka gani ka san ba ma tsoron rikici. Annabi soyayyar ka tana neman ta kashen ka ga yanda na yi, kaga irin halin da nake ciki kalli kalar ramar da na yi. Wani sa'in in ga kamar kai ne a gabana in rasa inda kai, na sha ne kuka wa Umaira akan ka Muhammadu Shakuri. Ina maka sanda ba zai faɗi ba, ka fi uwa da uba a waje na Ahmadu, wai ko baka je ba. Na rantsa da buwayar Allah Ahmadu zai mana ba wani ba, dan shi ne Allah ya halicci su Musa da Isa ba zai faɗi ba. Shi ne gatan annabi Adamu tun Qur'ani bai kafu ba, da ba dan ya zo ba ba zan ma a yarda da Allah har na bu ba. Wanda ya ja masa dan wuta ne ku faɗa musu ko ba su san haka ba, har abada ba mu ba su tafiyar mu da su ba ta haɗu ba, ba ta haɗu ba. Sharif Salisu abinda kaman Allah ya yi ma kowa ya gani, na rantsa da buwayar annabi kai dan fa
Fatima ne na jini, dole su ganka su barka miji ga Jamilatu mama ta jini. Dan kishin ka da Annabi sai da ka kara mun da faɗi su gani. In zama ki gudu sa gudu in makiya suka ganni su san jawu